abuntacce wanda ba a yi auraki a kuma wani abu wanda bai dace ba a cikinsa sabanin sauran garuruka sabanin sauran kungiyoyi da sauran waɗansu garin ba da makka ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga wannan lokacin fa huwa haramu lallai haramun ne bi hurmatillahi ila yawmil qiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a garin makka ayi waɗansu abubuwa waɗanda ba su dace ba waɗanda za su zauna an gaba za mu bayyana su annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tun daga wannan rana ko tun daga ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sama da ƙasa to lallai wannan gari yana cikin wannan haramci ko yana cikin waccan tsarewa har yi zuwa ranar alkiyama annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa innahu haqiqa shi wannan gari na maka لم يخل القتل والقتل فيه لأحد قبلي النبي صلى الله عليه وسلم يقول لي شو من ربك الله سبحانه وتعالى بيتبه على التاوى واني النبي ما ينياكي ما تكنسا وينياكي أكد أبن تنشى في ربك النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله بيتبه على التاوى واني النبي وقواني وأنبي كده ويزوري ياكي أولا قرينا مكة ولم يخلني الا ساعه النبي صلى الله عليه وسلم يجي ني ما بحالتا وني ياكي با الا ساعه من نهار سي وتا ساعه daya a cikin muni ma'ana kace awa biyu ko wani abu da kuma ka a cikin muni guda shine kadai Allah ya halatta min in zo garin da kadin in karbe shi da hannu wadanda suke suna bata garin ana bushe ki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa lam yahillu li sa'atin illa lam yahillu li illa sa'atin min nahar wa hiya sa'ati hadhihi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba sa'a daya din ko sa'a biyu da aka bani dama yi yaki cikin sa ko zo in karbe shi annabi ya ce wa hiya sa'ati hadhihi ita ce awa ta ta yanzu ko shine lokacin nan da yanzu da muke ciki ma'ana daga wannan lokacin ya riga ya kare ki shi yasa yace wahiya sa'ati hazi ita ce wannan lokaci shine wannan lokacin na wadannan da a yanzu din nan da shigo ga zuwanka na karbe shi da hannu farci shi ne lokaci fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama sannan bayan wannan waccan haramcin da yi yake cikin garuruka kuma ya dawo har zuwa ranar kiyama annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuqatu shawqu bai halatta ba wani ya yanki wani abu na kaya ko da kaya ne a gaban ka ma'ana mutum ya ga wata kaya a gefen hanya sai ya ce bara in cire ta wata kila gurin ta cutar da wani annabi ya ce bai halatta ba ko da kaya ko da bishiyar kaya a gaban ka haramun ne mutum ya sa abu na kaya yanki ta annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yunafiyu sayyidi aka bai halatta ba mutum ya ba wa abu ka wuta su mu a gaban ka ko da kuma ka ba mutum ya irin kamar ba da tsoron da aka kama zai kama da ke ce a'a haramun ne kara ya kaga tun da ce kada ma mutum ya ba da tsoron da aka kama ta kaga ce kamar sai a ce a kama hauta annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yaltaqidu luqatuhu haka kuma bai halatta ba mutum ya santuwa cikin garban ka ya ga santuwa ya san ya yi garka annabi ya ce illa man arrama sai dai ga mutumin da in ya tsabta zai ta cikiya har ran da ya gama fita in ko ba haka ba in ka danta ko mu ce bitiyar da ka san ba za ka iya ta yin cikiya kwanta a wajen wata kila wanda yake da imani shi zai roƙa ka ta yi cikiya in kai imani ka ne kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yahtala ko wala yuhtala qalahu haka bai halatta mutum ya tsare shi hawa kaga can an ce kaya ko da kaya ce ka gani a garin ba ka ce bara in yake ta haramu yanzu kuma an ce ko da ciyawa mutum bai halatta da kurin haka kurin ya cire ciyawa ko ma aka bene ne ba a cire ciyawa ko da ka yake ta faqala al-abbas baban abdullahi dan abbas ke nan babba ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya rasulullahi ya ma'aikin allah illa al-ibkhir ya ba ce Allah muna neman alfarma da a ba mu dama mu dinga cire ciyawar izgir ma'ana ita bakka ita ya rasulullahi ya ba mu dinga cire ta ma'ana nan gurin da
ce da Abdullahi da Abdullahi da Jabir al-Abbas Allah ya yarda da gare shi ce in ba wai da cewa ya Rasulullahi wanda ci yawa da zan san ce ba ai da wannan fama cewa Abbas da ma su dinka ce da wannan ci yawa da yasa fa innahu li khairihim saboda ita wannan ci yawa din makeran su suna yin amfani da ita wajen kuma wata kira wa biyutihim sannan kuma suna cire ta suna zuwa suna yin rufi da ita a rubun saman gidajen su saboda haka sai zama cewa yana neman alfarma na abin su su ciro ciyawar fa kana sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to illa in kin to shi kenan wanda ita wannan ciyawa ita kar a ita a cira mara ita ba ta cikin haramci an gane to wannan shine hadisin wanda muka karanta hadisi da muka karanta wannan sati yanzu za mu shiga sabon babi malam yake cewa babu ma yardu qatlan wato sabuwar magana kan abin da ya halatta a kashe ka da babban abubuwan da suka halatta a kashe su daga dabbobi ko in akwai mutane a cikin su za mu ji waɗanda kala mutane waɗanda su ya halatta na kace a yance abin da bai halatta ne ba da ciyawa da sauran su yanzu abin da ya halatta ko da a kashe ba ta kama a kashe yanzu ba za mu ji to me ya halatta a kashe su a cikin garin Makka ko da kuma mutum yana cikin harami in an ce cikin harami abu guda biyu harami shine ƙwaryar garin Makka din kanta yana ɗaukar ban ko kuma ka ce har mutum yana cikin harami ma'ana mutum ya cire kayansa na gida ya yi niyya ya fara labbaika Allahumma labbaika ma'ana daga ni kati ne daidai wurin da ake fara ɗaura niyya ta fara yin aikin kanci to ko da mutum ya ɗaura niyya ya canza kaya ya sanya irin fararen kayan da ake sawa wajen fara aikin kanci to waɗannan abubuwan da za mu lissa ba sun halatta mutum ya kashe su a cikin arami ko da a cikin ka'aba suke ba za mu ji mene ne an Aisha ta rabi Allahu anha an kawo daga hali na Aisha Allah ya kare yadda a gare ta na Aisha take cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala tace hadika annabi tsira da mutum Allah su tabbata a gare shi yace khamsun min ad-dawab kulluhunna fasiqun annabi sallallahu alaihi wasallam yace abu guda biyar daga cikin dabbobi annabi yace gaba ɗayan su suna su suna da cutarwa ga mutane an gane abu guda biyar cikin dabbobi abubuwa ne masu cutarwa sai annabi yace yuqtalna fil harami ku kashe su koda a cikin garin Makka koda ku kuna sanye da tufafi wanda yake nuna cewa kuna tsakiyar yin aikin hajji ne ko aikin umra amma banda waɗannan abubuwan guda biyar ko banda abubuwan da za mu lissafa su ana kamar yadda malamai suka kawo bayan su ko da ba a cikin wannan tufafi ko ko da ba a cikin yanayin aikin hajji ba haramun ne ka aikata ba haramun ne ka kashe waɗansu abubuwan da wata bara mu ga suwan abubuwa guda biyar din da bene annabi sallallahu alaihi wasallam na farko su sai ce al-ghurabu hakaka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakaka ko da jikin ka'aba ga ganci to ya halatta ka kama shi kashi mai yasa saboda annabi ya ce shi hakaka yana cikin wannan fasiko ma'ana yana cikin abin da ke cutarwa to hakaka wata yin ra'ayi ce wa ko wani zai yi tambaya to shi hakaka yana cutar da mutum ta yaya an gane ai hakaka yana cikin dabbobin da suke lalata amfanin gona kuma ya ciki yana cikin dabbobin da yake zuwa gona ya lalata amfanin gona ko kuma in ba wannan ba yana cikin dabbobin da suke dangi ne irin na su shirwa wanda yake ɗauke ‘ya’yan kajin jama’a an gane a kuma wanda yake mutane Allah ko kuma yana da farce wanda wannan farcen nasa yana da wani abu a jikinsa wanda wataƙila da zai farci jikin mutum wataƙila zai masa illa da shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana da illa kun gan shi saboda illa sa ta yi wa annabi ya ce to a kashe shi ko da ko a harabi bayan hakaka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wal mizbi da atu da shirwa an gane shirwa ita ce hida'a ko ka ce hida'a ko ka ce hida'a saboda haka ita shirwa ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirwa shirwa in an danta a cikin garin Makka ita
kaka da shirwa sai al aqrab al aqrab shine wannan abin da take harbu kunama an gaje kunama ita ma ya halatta koda a cikin koda kadantin musala ka awa ya halatta shi kuma annabi sallallahu kunama da cikin dabbar da annabi ya tsire mata kansa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci min sallah ya kuma bushin sa sai kunama ta shi a cikin kunama ta dora masa kana kula masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauko wa wani ya gida da sallaci ya ganta tana tafiya yace Allah ya tsire wa kuna yace domin ita kunama ta kasance hatta annabi da aka yi komai ba sai ta sallace shi kaga malamai suka ce abai ku da garu da giwa wato kaga na farko bayan sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar maka da cewa ba iya ku mutane kada ya kai musu Allah annabi ya ce hatta annabi ta sai ta sai ta sace shi to a nan gurin sai annabi kuma ya ba da maganin tarbu kuna idan kuna ba ta rabu mutum me zai yi mata ya ji sautin nadi da zungin harbi ba nan sai sai ba ta da sai ta ga musu ruwa ruwa a faru da kasa ai an ka ruwa ba sai da ruwa na hannun nasa sai so ba a cikin ruwa ne sai ya zuba gishiri a ciki an gane ko ruwa a faru da gishiri sannan sai ka karanta falaki da nasi da kurban nan sai ka koma ci ba sai ka dauka ci wannan kai tsaye malamai suka ce dai mutun ya karanta wannan yayi imani da cewa zai masa da kurban a gaba amma ka sa hannu ka cikin ruwan wannan dan ya sa da wannan sai ka sa shi bayan an zuba gishiri kenan an jume ruwan ma ana gishirin ya dore ruwa in ka sa dan ya tsanta sai ka karanta falaki da nasi sai ka karanta kurban nan sai ka koma ci ba sai ka dauka ci in dai kuna ma ce Allah ya yi dai zai kuna ma ya wuce warana annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya sirri kuna ma saboda haka sai kuma ya ba da wannan maganin da kike to kuma ga maganin ta wannan in ta har mutun zai in yayi kuma shi kenan Allah ya ta Allah zai ka masa sauki zuki ita kuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce da kuna ma ita bayan an danta da rubanka za a kashe ta wal fa'ratu bayan kuna ma sai ja'a ita ce al fa'r wal fa'ratu ja'a ke idan ka ga ja'a a harbin baka da za ka kashe ta an gane abu nawa kenan abu guda hudu bayan jaba annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wal kalbul ukur wal kalbul ukur ya kare mai cizo kare in dai an san cizo yake shi bayan kashe a cikin gurbin garba da shi ba a shi bayan ba kawai sai kawai ya fito shi ma babu wani amma malamai suka ce wannan abubuwan guda biyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa to su kadai ne idan an gan su a harami za a kashe ko akwai kare malamai sai suka rubu gida biyu akan wannan wannan su malamai sai suka ce iya wadannan abubuwan guda biyar dole su ne kadai za a kashe su a cikin gurmi ko a cikin harabin Makka idan mutum ya gan su wannan su malamai suka ce a'a abin da yasa wadannan abubuwan guda biyar annabi ya kawo su ne a matsayin musayi ma'ana annabi yana nufin da wadannan da masu aiki irin nasu ma'ana da masu yin barna irin ta wannan din an gansu a harami wasu malamai suka ce ya halatta a kashe su ma'ana duk mai yin barna irin ta hankaka mai yin barna irin ta shirwa mai yin barna irin ta kunama mai yin barna irin ta jama mai yin barna irin ta kare mai ciwo an gansu a harami an dan wasu malamai suka ce na ke kashe bai takaita kare a kan iya wannan abubuwan guda biyar annabi ya ka abubuwan guda biyar saboda takaita lissafi saboda kada a lissa ba wajen abu 30 ko 20 mutane suna sarki su fita shi yasa malamai suka ce sai lissa ba biya annabi na nuna dukkan masu hali irin wannan in kan su a harabi in an gan su a kusa da kaba a kashe su ba da laifi an gane sabani in ba waɗannan masu yin wannan cutar da mutane din ba idan ka taɓa wata dabba wacce take ba irin waɗannan ba ko dai ya zama ba a so ka taɓa ta ba ko kuma ya zama cewa sai ka yi fitina an gane ko ya zama cewa sai ka je ka yi kafara ta wannan abu amma a nan sai malamai suka ce to can gudan hadisin bai da wannan karanta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ko Allah ya haramta yin farauta a cikin garin Makka ko wace irin farauta aka haramta a malamai suka ce in an koma ayar Qur'ani cikin suratul Maida Allah subhanahu wa ta'ala kai sai a cikin wancan sura da kai abi da sai wannan kai sai hakan Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ko da ko a cikin harami mutum yake ko da yana sanye da tufafi da aikin zai iya yin farauta matukar farautar za ta zama a cikin
nasa cikin wani ma'ana abin da yake a cikin kifi da sauran abin da yake take ma'ana an halatta yin farauta amma ta ruwa ko da ku a cikin garin magare ko da ku tana sanye da wannan tufafi amma duk dabbobin da suke akan tsandauri wadanda suke irin wadannan ko kuma ce irin wadannan da ya halatta a yi farautar su a kama ko kuma da bai halatta ba su kuma a yi farautar su a cikin garin magare an gane amma mutum a cikin a garin wanda sai ka ce akwai wani gulbi wanda yake akwai kifaye ce to ya halatta mutum ya mahauta ya shiga cikin ruwan ne su ya kama su wannan ba wani abu ne magana ta wannan abubuwan da aka lissafa su shin idan an kashe su za a iya ci ko kuma a'a in an kashe su yarwa za a yi buce malamai suka ce waɗannan abubuwan bayan ya halatta a kashe su kuma in an kashe su haramun ya ci an gane cin su haramun ne in ji malamai kamar me kaga aka ce kamar shi asalin hakaka din da shirwa da wannan kunama da jaba da garebe ce dama ka a cikin wannan abubuwan da muka lissafa yana da abin da yake kusa da wata gida wannan da basu sani ba su ce za su iya ci shi ne da wuta hakaka ko ko shirwa hakaka da shirwa amma ba ta cewa ba wanda yake kama sunan ta wancan kunama ya kama ce dasa a matsayin wani abu da zai ci an gane watakila ba sai ko mutum ya je China ya zauna watakila ko mutum ko watakila ya tafi Kunama amma ba na jin cewa a Najeriya ana son ko sai tafi Kunama ko da kuma da suke cin irin su shirwa ko hankaka to malamai suka ce irin su hankaka shirwa wannan da cin su haka an gane da ita Kunama ne da shi da jama dama ka kai ka tafi da mutum saboda za mu bai ta bayan mutum ba za ba ka ai warar ta ba ka da ya isa ya mutum saboda haka malamai suka ce ita jama ba babban matsalar ta da abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a kashe ta saboda warin ta ma kada ya isa ta shigo cikin mutane ta dace to shi yasa kan warin ta da abin da yasa kashe ta sadaka an gane mana ya halatta kashe ta dinka waɗansu masu ilimin da ya danganci abin da ya shafi dabbobi musamman irin waɗannan su jama da suwaye suka ce jama idan ta tabbata ta nufi hanya suka ce aljanna na kata haka suka ce waɗansu ba da wake waɗanda suka yi maganganu kan abin da ya shafi jama suka ce kana da biya tare da aljo shi yasa mutum idan yana da wata ba da ta aljo in jama ta sai jini ya kawo shi saboda idan kana da biya tare da aljo kuma kusan jama kamar iska ne haka take to ga mutum ta jama kamar iska to ga mutum ya yi daidai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe ta ta wala to ne wani zai ce to tana da biya tare da aljo kuma kana kashe ta aljo to tunda ko da tana da biya tare da aljo tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kashe ta aga ba ko muciji Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yana ta muciji na cikin abin da ko kana sallah ka ci abin da ka ci dinda da shi sunan sallah ba amma Annabi ce muciji yana cikin abin da za ka kashe ko a cikin sallah ko kuma ganin shi cikin gidan kamar ko amma Annabi ya ba da kuma ta kashe muciji Annabi ce idan mutum ya ga muciji gidan sa kafin ya kashe shi sai ya yi magana da shi kai magana da shi Annabi ce yana cikin kai magana da shi ba wa Allah ka shi gurin dan gurin gidan mutane ne gidan ku ne mu kuje rayuwa a ciki dan Allah yana roƙon ka kuma dan Allah ka fita daga wannan gidan ni rayuwa ku gurin kai dan ba ne ka mata ji mutu ba bayan ka masa dallami sai mai tafi ba wasu malama suka ce to ka dawo da ka na biyu dan ku mai tafi ba dan sai sallama ya ce kashe shi ko ko ba ci dinista ne ba wanda zai amma tashi farko a gaba ci ji ya dauki abu ku ka ce shafai masala ba a su an gane amma zai wahala ka ga maciji gidan ka zo ka masa wannan magiya da kace dan Allah ya fita zai wahala ka fita shi yasa Annabi yace in bai fita ba yace to ka kashe shi shi kai ba yi wani abu kuma in ka kashe shi ba abin da zai faru amma ya kamata masa amma mutum yana saurin rawar kafan kashe maciji ba tare da ya masa magiya ba to ka ga ka saba da Allah ka saba da sa sallama saboda haka koda kai iska ne ka ga Allah ya zai Allah ya zai saboda haka wannan dabbobi guda biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da a cikin garin Makka ne ko da a cikin kusa da Ka'aba ne in ka haɗu da su Annabi ya ce ka kashe su ba ka da laifi an gane hakaka shirwa kunama jaba karebe ce abu biyar ke sai kuma abubuwan da suke da hali irin da wannan wasu ba da wasu kace su ba a cikin ka san wannan zai tabbata ka bari mutum ne ma wasu an kai ya to ne sai ba ka bari kamar wani na da kai ta to kai bari me to gaskiya ni ma kai sai zuwa ne ce ka bar kaza da kaza da haru ba gani rubuta amma da su ba ka ba ga suke su ce a wurin da yake kama da wani an gane yanzu a musali in za mu wasa kwallo
nan gurin ai mun yi magana shirma ko mun yi magana hakaka amma shamu fa shamu yana da hadisin ko ina shamu yana da hadisin nasu hadisin ko to dai shamu hadisin ne shi ma ne to idan kuma kuna ma ga wata dabba ce mai hadi mai hadisin nan kuma wanda za ta dalla ku ci wanda ta ci naka ko na ka ga ci naka ai ka ga to malamai suka ce to irin ba to shi da kuran iyawa sai ko irin wannan duka ka tattara su duka in dai har sun ci ji wata kuma zai ji zai ji ya mutu daga yin cin sarwa an ga su ko a hadisi ba ba su ce a kama da su kuma mutu amma mace kar ba haka ah kar ka taba su an gane wannan shi sai hadisi na kuma kai sai wala ke cewa har Abdullahi bin Umar an karbo daga Abdullahi a shi bai wala yace an Anas ibn Malik an karbo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu Allah ya kare da abin shi Anas bin Malik yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakhala makkata amal fath Anas bin Malik yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin makka ya shiga garin makka lokacin da ko shekarar da aka yi fatan makka shine ai amal fath ko shekarar da aka yi shi ne wancan dai maganar da muke yi a ita dai mutane annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin makka shekarar da aka yi fatan makka ji aka rubuta garin makka a wannan rana wa ala rasihi mikfaru mikfaru wato akan annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya wuce shiga din yanzu ana so a ba mu labarin wacce irin shiga ne wa ala rasihi mikfaru ko mikfaru akan annabi sallallahu alaihi wasallam ko mikfaru an san gurin kwano a san wani yana ganin cewa mutum zama da bai waye wata abin da kwa ko annabi ya shiga maka da gudan kwano a kansa malamai suka ce bayan gudan kwano annabi ya yi yafa bakin rawan an san baki bakin kaya ko annabi ya yafa malamai suka ce duk lokacin da kaga annabi ya fito daga gida ya yafa bakin rawan ku ta baci ranar akwai matsala ta ya ci na auta wadansu sun ko garo kuma sai sun ji ba daɗi to ranar saboda za a tafi inda dama akwai magana kasa haka ne za a tafi ne da kwatan gari ne shi yasa annabi sai sa ne kullum kwano wato kaga inda zai sai kuce wato shugaban kasa ya nufi mai dubure amma ya sa dubure ku a kansa haka ne ya sa dubure ku eh ma komanda annabi shi ne komanda sai ya sa dubure kwano abin da sai sa dubure kwano sai dubure fa ma za yanzu baka za a je kwata malamai suka ce wannan dubure kwano da annabi sa ya sa ta ne in case koda za a ikar garin Makka zai ikar kuma ta lallabi sai an sa ta ko bi sannan a karbe shi to in sai an yaki annabi kaga ya sa me ya sa kariya ta yadda in an kawo masa sara aka ma'ana wannan gurin kawo da kan ta nasa sai a sani in an harbo kibiya akwai gurin kudu idan an kawo sara akwai takobi furuki an gane saboda haka ba wanda zai taba masa kai ko wannan gurin kwano da sai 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 malamai suka ce to kaga ka duba ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama a nan gurin yana koya maka yin takasan sa kuma da daukan mataki kafin abu ya same ka in ka gano zai same ka in ka gano za ka iya samu ba za ka sai annabi bai ce da gurin kwano bai ce ya Allah ina roƙon ka Allah ka kare duk wanda ya kawo wata gobe ya Allah kanta ta ba ka hankali ba ka ba za ba zai ba sai ba zai maka ba zai maka yoyi ma an ku fara ce maka rai da kake ji ga kai kake da sakan ba bai kawai masa sakan ba wanda ko sallah ba mai ce kake ya ma wata can ya sauka zamu zamu zanje aka ga masa duka sai an kai maka ne wani ma ka sai har mun ce maka ne ba ka sa ba ya ku sallah ba to kada ai annabi yayi wannan ne yake koya maka yadda ake ta kasan san da lafiyar dan Allah ka san duk inda zaka shiga kafin Allah to kasan ka sa wani abu wanda zai yi wanda zai maka malamin wannan a dawwa ne to wannan wannan Anas bin Malik yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo da rubuta akan sabon rubutu faru ya sabon rubutu faru saboda ya yake ka fa zan ba da za'ahu ya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaba ya yake rubutu faru ne yanzu Annabi ya cire ya cire bude tuhum da kansa ya aje bayan ya cire saboda an gaba ya yake an kwace garin yanzu kura ta lafa bayan Annabi ya cire shi ne fa zan ba da za'ahu bayan ya cire rubutu faru ne ja abu rajulun sai wani mutumi ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai fa qala sai ce wa annabi kamar ya zo yana cewa annabi ya rasulullahi ibni khadalin muta'alliqun bi astaril ka'bati yace
cewa ibn khaldun sai da maka ba annabi labari ya ce an ga ibn khaldun ya je ya makale bi asfaril ka'aba a cikin gidan ka'aba ya makale ta an gane fa qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ifkuluhu kuje ku ya koma kan sabbin ka'aba shi an gane ai can ban gane ba da ce kuje a cikin ka'aba ta tuntun ka kuce kaga can an fara abu guda biyar wadanne halatta ake a kashe su koda a harbi yanzu na shirya ka daga hadisi ke shi wannan mutum barab me yayi annabi ya ce aja wannan ibine khalalin asali yana cin dan garin makka sai ya bar makka ya tafi madina ya je gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi a wuri ya je ya samu annabi ya mana hujja annabi ya ce ya zo gurin musulunci sai annabi ya bashi musulunci ashe ne kan asiri ya zo an gane ko ya zo ne kan asiri da ya zo ya gama sannin wani abu daga cikin sirrin musulmai sai ya koma garin makka ya koma inda yake dama na gaba musulunta musulunci da ya yi ba nan ba za ku ci sai ya je ya zidda sai koma cikin sa Abuja har aka koma gobe kuma ka tafi shi to yadda ba shi ya ja ɗaya daga cikin abin da ya ja bai ta sanke da biyu sai ya tara ɗan mata ɗan mata ne da kake da sani na larabawa ba da sabon ya aiki su kuma saboda haka kullum ba yi da aiki sai ne zuwa da rubuta musu waka da zaki ɗan ɗan su kuma ɗan mata suna rera mai waka da san da za a yi buki a wani gida za a yi wani taro ana san a kira ba a ki shi za a kira da yawai ɗan ɗan matan nasa ka ji aikin sarabi ko saboda haka sai ya zo ya ce a wani ya isar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ibn khaldun da abin da yake bayan ya yi rubuta hukuncin kisa na farko ke bayan wannan kuma yanzu ya tara ɗan mata kullum ba ya aiki sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ci masa mutunci wa ko ya rashin mutunci da bai ce ku tare shi to da ma shi ya san cewa duk wanda suka fi Annabi sallallahu alaihi wasallam to lokacin da aka kwace Makka yake an kashe manya manya yanzu Makka ta dawo hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai to dama tun da ya san wani sirri da musulunci ya sani cewa Allah ya haramta a kashe duk wanda yake cikin kawo kun ga da ba sa ba zai tabbata ku sai kan kan da je kan kan ne da zan kuma masu da rinta ba yana kan kan ka wani sai da sai da ba ka ba ba sai sai ba wani ta ai ni khalalin da kan kake da kake tuni ma wani mutuncin nan ai yana can ya kan kan ka ba sai da ce ko ku dubu ku ai dama ku je mu yi kuma kan ku kasuwa shi an gane ka ga kenan kan kan ka ba sai da ba ma'ana wannan gaba tana nuna maka cewa mutum in ya aikata ta asa yawa daidai ko ya maka da musulunci a sai an kashe shi a kashe shi kuma auto an gane ka ga kuma inda ke nan wannan dallata wuce ke nake jina yin bobiti a wani jini yayi ba tarci wai da bobiti sai ko yare da mutane shi yasa na sha fada ko muke cewa da yan boko haram da balayin sha da sufurici gaba ɗaya jirgi ne ya mutu ana kada ta taro yanzu su can yan boko haram sai sun kawo shi da ni sai su ware wata duka tana cewa a jirgin ta haru ta lai lai haka kenan wato musulmi musulmai ne da yawon musulunci suke yi ba ka suke nufi ma kai da ba kai da mutuntar musulmi kai ne ka yi karatu ka gane ne iskar gari amma wanda ba musulmi ba ta yaya zai iya gane ba akwai ba sun gaba kashe mutane sun sa wani a masallaci sun sa a coci da boko haram sai su ware tuta wai shekaru sai buɗa ta ga Qur'ani a jere da tuta tana kuma kan kalmar la ilaha illallah wa ta'ala ya ci mutuncin musulunci ya ci mutuncin musulunci ya ci mutunci ya ke ta alfarmar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk mutumin da ya kashe kan da kashe shekaru shi ma ya kamata a yanka shi wallahi duk wanda ya samu damar ya kashe shekaru bai kashe shi ba shi ma mutunci sa ne kansa haka shi ma turuci sai da suka kwace sabon birni masallacin da ke babbar masallacin da suka tarar a cikin sukin zina da matan ga bayan sukin zina da mata suka yi jinnatin din matan suka tafi su wai bai lafiya cikin wani sai zuwa yanzu bai na kuma ci wannan jinnatin din matan da suke zina da suka masallaci da kashe kashe da suka yi duk duniya ba wanda ba su sani ba ba wanda ba su faru su ba kuma zan ɗan maulidin ba ne tashi yin mace maulidin sai aka yi haɗa turjina maulidi wata ba ka san ba ba ta kira ta ta ba ta ba ka san kirje ne wani kuma ba san ba da su kaga duka su da boko haram dama ana alaka ta su ce ba su ne za ka to shi kuma kirje ne wannan da ni ba haka ne zamu da su wannan yahudawa ne wannan lissafi ne mai kyau a cikin kirishi yanzu duka su da boko haram dama ana ta
zama da dubarsa kalli shi kenan an caca to shi kenan yanzu kaga aikin ki shi kalma aikin ki shi sharri aka ma muka raine shi sai ki ba yanzu mun yadda cewa eh da ku kwarin wanda su mutane da cikin kowa cikin musu da bakariya yanzu sai su tunji su ma suka fita wannan suna arna ɗin iska don kariya saboda haka su ma da suka je suka kai suka yi wai yanzu a ƙarshe sai turje ta sai nuna wa duniya cewa shi ma mazubi ne domin ga shi sun wai ana san annabi na mu rijiya ke kaga wannan kai tsaye ba wai farko kafin kai kafin ni wanda ya fara tabawa shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya fara cikin wata shi a ce duk wannan wannan da turje ko zai ji na ko turje shi ne mutum na bakwai wanda in an gaishe a cikin kama a yanka tsaye ni na ƙara turje na bakwai wallahi turje in ka gaishe a cikin kama ya tashi domin amfanin sa to ko musulmi ne ya fita ya bar musulunci in ji annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabbi ko sababu muslim khushu'u wa qitalu bi kufr al aqab da annabi ya ce duk wanda ba ya da aiki sai zabi musulmi ba ji ba ka so sai ba annabi ya ce fasiki ne kan kiriya wanda ko ba ya da aiki sai kashe su musulmi annabi ya ce kafiri ne kici shi ko shi bala kici waye ba da kashe ba ya kashe ga wannan musulmi ya kashe ga wannan ya kashe zuwa ya kashe zuwa ya kashe sallah ya kashe kowa ya ce ko da wasu ba ci gaba da ku kashe kuma yayi wuri wai ni hannu zawo da wannan yayin zawo da tunda wai mun ne kan kishi da sabon zuwa dare ko awa biyu ka yi idan da ka samu turji ya mun ne zuwa dare wai shin wai gwamnati tana yi haka eh su yan garin da ake wuri da su kuma suna ina saboda rawanta wallahi na kwaye ne dan garin da turji wai mun ne ke su kara wallahi ba mai idan kuma a daji ne gwamnati ta ji kunya in a cikin gari ya yan garin raba ya ne kuma daji ya ji ya gwamnati ta ji kunya a ce na zo ya koke ji har an tara mutu ka ga wannan gurin ya kamata in aka ji a samu wani bom mai kyau a sa shi a gurin dan da in ma akwai na kirki a gurin Allah ya ware ta aka shi kowa in dai turji ya mutu duka su ma su ruwa a wuta da ji tun tunan kunci ta sa ya ta tun da a yau musayin zuwa ya ƙarshe da yanzu kaga ya riga ya kuma yin kashi ya kuma yin cututtun kashi domin ya cututtun kashi domin ya je ga wani yanzu na duk wanda ba da yawa to shi ta ruwa yake alƙalmi saboda wani hakanci Allah ya sa wadanci annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wancan mutum uqtulu ya annabi ce a kawo shi a kashe shi saboda me saboda bayan ya bar musulunci ya zo ana halaka shi ana kashe al'ummar musulmi a wannan sanin kafiri sannan ba ya da aiki sai cin mutunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ko da kan kame Ka'aba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to baje a kan mushi sai a yanka shi kai mushi ba ya da wani shi yasa duk mutumin da yake da mai to ba shi da amfani kai amfani shi ne sai a kashe shi kai shi yasa cewa da kasan Najeriya jarin ta babban ne ba nan karbi bane ba wai ɗan Boko Haram wai su zo su ce su tuwo sai a ce a ba su amnesty a ce su wai a ce a koya musu sana'a na goya musu sana'a shi kenan su fita da jarin su dauki kenan su goya ya zai da ya zai da hakki su gaban kasa ci Allah ma da kansa ba ya ce shi ba zai yi hakki ba haka wanda ba ya mutu mutane ku shi gaban kasa yana da hakki bai ba shi hakki ya ce hakki mutane da ba kwara su ta al'umma idan kundin tsarin mulkin Najeriya ba shi dama shi musulmi ne na bazar kundin tsarin mulkin Najeriya kai abin da in ka je kiyama ba kada kundin tsarin mulki a ce ana magana ne tunda ya kawo ka me ya kawo ka ne ka zo da shi akwai inda ya zo to so nawa in abu zai tafi mutunci su dan siyasa ne suke taka kundin tsarin mulki da gidansu taka su mutunci amma ba ya taka kundin tsarin mulki da gidansu ba abu ya wuce Allah ya ce aka shine mai tabbata shi yasa ai shugaban sojoji ya burge mutane lokacin da aka ce musu ko kai yanzu ana so a zo ga mutum ko ya ce mu sojoji ba masu mutunta ya ce ni mu sojoji bi su da ta'adda ba mai wannan shine ka'idar mu kai a to sun kuma zan jawab su amma kai kana shugaban kasa kai ne ko wanda ya ce kai zaka so da ta'adda wanda dan Boko Haram ne ko da kadaji ko da Qur'ani ya ko yana sujjada yana bulbulawa dole a kace shi dole sai a kace shi domin ya yarda ya kashe ran da bata masa komai ba ya yarda abu da ya kamata kashe shi a kowane irin addini a wasu ya fito wajen mutum dubu biyu ko dubu uku suna da ma'aji wanda an kashe su ba abin da zai ba ba abin da za a iya kashe su in an kashe su an kashe banza ba abin da zai faru da daddare wani kuma ba za a kashe su
jigen ba ko da zai ce shi ba sai ya nemi sai an tukuru ko tun asali ma yau tun da ba ko da daji suna kuma a zuwa cewa sun tuba to kar a yarda a yada cewa suna tuba sai ai kun ai shiru sai ta fitowa ana tara ana tarawa idan an gane cewa yanzu an tara da yawa kuma sun din da kuma sai a ce dawo ba ce su kuma a ce su ana tsakani sai kun kawai Ara yana ba ara yana da bara. Ko shi turu da take ta wannan sa. Wallahi subhanahu wa ta'ala kiji ana son ka shi turu ko sai ki. Kawo mana ta shi. Kawo. Amma ga na wani tawo za ya fita shi ba sai an yi musuluci da tsanta. A turu kiji ya. Saboda shi local din iska ne inda kwari ba biyu. Ai da ka ƙara mai ta mun san local din iska. Ai ana magana asalin ɗan ta'adda. Ana magana wadanda suka sha sun koshi ta'addanci. Ya kuma ba wadanda su kirishi ko su ce ko ba wadanda su ana wadanda wadanda suke gogol baya suke kokan tukubi suke kokan buku su shi suke su shi wadanda an ana wadanda irin yan alkai irin yan kungiyoyi irin da su samu da ba ce wadanda ba kirishi wadanda cikin su injiniyoyi wasu sun yi karatu a Amerika wasu sun yi aiki a CIA a Amerika kungiyar lantarki asiri ta Amerika wadannan larabawan wadanda suke yin wadanda kuma wadanda sun yi aiki tare da jami'an tsaron Amerika sun riga suna da hanya sun karanta sun karanta intelligent ne su ba wai karatun wasa irin na Najeriya sannan sun yi kera bindiga da kansu sannan iwa intelala ce sun yi wurin kace ta sun wata scan scan to ba dole ne su yi ta'addanci sai ka ce su kira amma turuci bai girman Allah ce wa shi ba da daga tara turuci wata sako kai ainihin kullun yin da tashi wallahi kuma cewa wanda ke kuma idan ana gudunar wajen sa ta da musu mulki wajen da Allah ba wai da shi wurin da shi ka da Najeriya shi ka da da ba jami'an tsaron da gwamnati duk da su jami'an tsaro da ba su da cewa ko da ta ake ba su ba irin cikin ba ta mutane suna jira kuma suna ba su zuri suna cewa akwai abu guda biyu makaman da ya ce a wasu an hana su sannan irin wanda da ya kamata a wasu bai dace ba su sai a ce ku je yan kun je ku gusa mata amma ku yi a hankali Allah ya kwata cewa amma kun diga a tura ga wannan da cewa ya maka yanke da Allah wannan kada an baka da hannun abu a zo a karbe da wuce ba wannan ake yi saboda haka shi yasa sun kace zai ga sun tsaya dawo amma Allah ya wannan idan aka zo aka sanarshin da mutane sosai aka sanarshin da mutane ka sai jami'an tsaron ka sai an tsaya da aka sanarshin da mutane sosai ta shi ne mai da ko ba za a zo shi Shawarar din iska ne idan bacewa yake da shi da ka tsallaka ba wai shi ka tsalla idan suna bacewa ne ba ma a ga su wallahi cikin ɗan sanda wato da ka mutaje su ji cikin ɗan sanda ɗan sanda sai ka ga wanda ya tura za su bace su kama shi sai ma mace ce ta yi mutuwa yadda yake bacewa akwai wanda ya bacewa a cikin sa ba kana so mutum duk so mutum da gidan wanda bacewa duk ɗan sanda da gidan ba wanda zai yi mai kawo wanda yake bacewa ka so mutum wanda bai da ba wai idan sani yake ta kama da shi kwana yake da tun ya akwai wanda yana da gidan kwana to ya cikin jawo zan da gidan shi tuttun ya huta amma duk kala tsari da tushe yake ciki wallahi cikin jami'an tsaro akwai wanda ya huta gura tuttun ya huta da shi ma mutun ne shi ma mutun to kan san ku labari ne kun ake irin da yan mata da ake a gidan ku jira shi kuma kike naji Allah ya san ku ne annabi sallallahu alaihi wasallama yace ku kutulu yace ku kawo mashi ku kashe shi tun da bai da mutunci sai a ji sai ga kusan karshe wani abdullahi ibn umar an karɓo daga abdullahi ibn umar radiyallahu anhu ma Allah ya kare yadda a gare shi shi da babansa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hakika annabi sira da amince Allah sai tabbata a gare shi da kalama kata annabi sira da amince Allah sai tabbata a gare shi ya shiga garin makka wacce shigar kiran da mutum ma'ana lokacin da ya shiga cikin garin kenan lokacin da aka yi wajen maka kenan sanda aka kwaci maka da haɗuwar mutum wannan shi ne da mutum to Abdullahi da Umar ya ce annabi ya shiga garin Makka min qada'in min al-thaniyatin ko min al-thaniyatin kulliya ya shiga ne ta wata hanya ko ta wani gari da ake kira al-thaniyatin kulliya ma'ana tana annabi shi ana kai bayan su ka je ga rumman ka kana iya tambaya ka ce ina ne annabiyatin kulliya wannan hanyar da aka ambace ta cikin hadisi wacce aka ce annabi ya bi ta gurin malamai suka ce duk mutum ya je ne shi gaba da ta gurin suka ce mustahabi ne ne su
an so mutum zai shiga rubaka shi ba shi da wuri domin annabi sallallahu alaihi wasallam rubaka ya shiga ne ta al-radiyati kulliya allati bil baqahi wacce take wannan baka din tana a mafararin ruwa ma'ana tana tsakankan ruwa su ne wannan wato ta gurtu tana da me za ta yi shi tun da kai ma'ana shiga yaki da kai ai dole a shiga ta inda ba kowa ne zai rubuta domin wanda zai tafi yaki zai tunkara abokan gaba sai ya je kofar da rusu sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta Ahmad Muhammad bin Qais da bema abin wasu kai. Kuma haka sai Ahmad bin Qais wanda sun shi karshen koya. Shi yasa kafin Abu Sufyan, kafin Abu Sufyan mai musulunta. Yana ɗaya daga cikin mutanen da indai Annabi zai yi yaki cikin mutane indai sun kawo hayar Abu Sufyan. Ba Annabi na shan wahalar ya kan muta. Saboda duk duniya ba a samu mutum ɗaya tulo wanda ya san halin Annabi kamar Abu Sufyan. To dakin kwana suna sanda suna yara da suke dakin kwana suna jama'a yan kwani saboda haka kowa ya san kowa kan ta san kan shi yasa ma idan za a je yaki a lokacin da za a je yaki Abu Sufyan ko yana kwance ana masa tausa sai ya tuno kai yaki nan fa da za a yi annabi ne ba zai tuno ta wadda kan sa za a yi nan ko Abu Sufyan ya tashi zo haka akan garin da ake ya zo na kan wannan garin da ake masa tausa yana zama wato abin da ya tashi shi kamar sai ba sai cewa da karu ki kira su yace jiki na ya bani yace jiki na ya bani an tuno mun da leke nasu kuma wallahi an tuno kuma nan na tuno a san sanin an tuno yana zo wani ne to ne kuma sai ba ta kai yace kowa ya kama dan uwansa in ga mu a kowa ya kira sai shi dan ma lokacin da suka yi da'ira a gurin sai mutum bibi mutum saboda shi ya san waye abu an yi mutum bibi mutum bibi ba na san san ana san sana'a ko kai na kwanci kun sai tunan cewa kai anya yace to wato wannan da kamar sai yace ai mutum bibi kowa ya bada sanci to shi wannan dan da kamar asirin Allah ya tabbace shi sai san kuma lokacin da kowa ya mutum bibi a kusa da sai tashi na zagewa sai da kowa da kowa kowa sai kowa kana kana dan da kamar asirin ya washe kawai amma shi an kusa da sai sai domin Allah ya yabo ya tuno ba Allah ya kasi ya zo ya gina masa Allah ya kasi da ya zo sai ya ga abu ya ga irin mutanen da aka tada da yake ya ga Abu Sufyan wacce ana masa Allah sana wai to sa akan da kawai ya wuce saboda zama shi ne kuma domin din yake da za a yi din Abu Sufyan ko da Abu Lahi to ba karamar wahala ake shawo kan kare ta wahala saboda shi zai ce sai ya tsaya ce yanzu tun da za a tafi yakin nan kuma a guri kaza mutuwa mutum kaza guri kaza mutum kaza su tare guri kaza mutum kaza su tare guri kaza sai ce wadanda suka fi kowa ne da ta su musu guri kaza to na tabbas ta nan ko gan zai shi kuma wallahi inda ya ce a tare sai ga Allah da shi to shi haka yake shi san lokacin da ya musulunta saboda wahalar da ya ba musulunci sai da wasu ba da suka ce sai da Allah ya kusa kwanta shi da kuma ta ba musulma ba a kula shi annabi bai yarda shi ba a kan yi banza da shi din za a yi harkar yaki ba a kira shi shawara duk wata harka da za a yi tun a zuwa ne da kan tattauna ai wala ba a yi shi sai da kamar kira sallah kan tsiya sallah ya zo ya jona a san kawai an gane a zuwa halin sa shi ma da abin da shi ma da kake da shi sai da abin annabi ya kai Allah ya tabbatar da annabi cewa lalle yanzu musulunci ya zama zuciyar Abu Sufyan da gaske yake ya karba kai ayatun shi sannan sai ya ga me na sai ka dosa cikin wannan yaki kuma lokacin da aka masa wannan abu ake yin banza da shi ake kingin sirrin shi ya gane amma saboda musulunci gaske ne bai zuciya ya huta yana sanar ya gane saboda ya san cewa ya san Allah da zai san Allah da zai shi to haka ce malam kuran ana nuna maka hali irin na musulman gaske ke amma kai wai kai kai musulmi kuma kana son ka shiga cikin musulman gaske amma sai an zalunce ka wanda ya zalunce ka dama ya saba zalunci kuma sai a ce kai hakuri ka bar shi sai ka kare shi kisa su sai ka zama rusari kisa ka ce ganin a wasu ɓangarori sai ka zama sai ka zama rusarai ba su da wani amfani ko suna da amfani ba yawan yawa yanzu me ya taru musu wanda ake tuka shi ba kuma ruka ake kashe su da bai amfani su Allah ya ko suna da amfani ba yawan yawa amma ka je ka bincika ka tambaya tulatu da suka ga abin da gaske ne yanzu an daina za a ce musu kan ta ajin kuma ne ba yau in ka ji an ce ga wata kuma ta musulma ya ga yadda wani mutum a shi to ka jira kawai kwana uku na kuma kwana biyu sai ka zama ka sami kyau to ai gaskiya daidai ke
Vallahi ben ne yapayım? Nasıl geliyorum? Yüzü masi turca, anna ne yüzü platin? Kansu deyeni en zambon katap. Basu de bonbon çiğde. En zambon katap, basu de bonbon çiğde. Vallahi bu kayın katıldı. Kayın ka, kayın ka arne. Tente gedi ya bakın, bu metu asana. Sabun haka, magalet da. Gomunan kazı neyce teyi. Masari ya fana ya hukumun da. Wabirin sen zoroşi ma ya fana. Naga benim de benim de hamsal kısmı başı bay. Madem benim su cidden abi naga da benim de su var dedim. Konum Müslüman çıkayız diye şey var var da baba masal baba hamsal kısmı baba baba benim de. Müslüman çıkayız var da baba bayi de baba azo akışı kana çıkana beni koşuk. Nasıl ki azo ne yapacağım? Vay ya bu cidden abi koyun bunu da oysa çok oluyor diye bunu azma. Atılıyor ya da vay benim kulum masal فليتنافس المتنافسون.